potato and chicken salad shine abin da na kawo muku yau. Assalamu alaikum yan uwa. Da fatan kuna lafiya, kuma yau na kawo muku wannan haɗaɗɗen potato salad ɗin da yake da sauki kuma yake da daɗi. Da farko zaki samu dankalin ki, sai ki feraye shi, sai ki zo ki yayyanka shi ƙanana kamar haka. Bayan kin yanka shi ƙanana, sai ki kawo tukunyanki, sai ki zuba a ciki. Bayan kin saka, sai ki zuba enough ruwa da zai dafa miki shi. Bayan kin saka ruwanki, sai ki zo ki kawo gishiri ki zuba, sai ki rufe tukunyarki ki bar shi ya dahu. Bayan ya dahu, sai ki zo ki sauke shi ki bar shi ya huce. A cikin bowl sai ki kawo wannan dankalin da muka dafa da kuma tumatur da cucumber da kaza da muka yi soya shi, muka yi seasoning din shi, muka soya shi sama-sama, da kuma kwai. A nan kin ga zaki iya sa duk wani vegetable da kike so, carrot ko lettuce da dai sauransu. For the dressing sai ki kawo 2 tablespoons na mayonnaise, sai ki kawo black pepper, sai ki kawo seasoning ki zuba, sai ki kawo ruwa ɗan kaɗan ki zuba, sai ki jujjuya shi. Bayan kin jujjuya shi zaki ga ya zama very creamy, sai ki zo ki juya shi akan wannan salad ɗin da kika haɗa, sai ki zo ki jujjuya shi. Kin ga yanda abun mu yayi kyau, kuma wannan abin yayi daɗi sosai, gashi na da saukin yi. Inda muke shirin azumin nan, kinga zaki iya kici shi da iftar ko kuma kici shi da sahur. Ba shi da nauyi, ba zai cika miki ciki ba, ki samu damar yin ibada sosai. Kar a manta ayi following, ayi liking, kuma ayi comment. Bye.